وجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، والصلاة بعد التسليم على سيدنا محمد القائل إذا سمعتم الحديث عني تعرفه قلوبكم وتلين له أشعاركم وأبشاركم وترون أنه منكم قريب فأنا أولاكم به، وإذا سمعتم الحديث عني تنكره قلوبكم وتنكره أشعاركم وأبشاركم وترون أنه منكم بعيد فأنا أبعدكم به. to muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya haɗa mu a wannan farfajiya mai tarin albarka da manya-manyan malamanmu da manya-manyan shehunanmu domin ci gaba da warwara bisa ga surutan da wawayen cikin gari ko 'yan jagaliyar gari suke. Wannan satin mun tattauna dangane da Mas'ud bin Mas'ud Hotoro dan tsaniyar boka wanda muke masa nasiha kuma muka warware karerakin da yake, to amma har yanzu bai ce komai ba da a ce ya yi wani lafazi guda ɗaya da ya ga yadda ake warwara. To mun tattauna dangane da hadisin nan da ya zo a cikin Bukhari na hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, hadisi ya maimaito zuwa 4 cewa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam a tasu ba data kaunin fabala. Muka tabbatar masa da wannan hadisin ba daga sayyidina Huzaifa yake ba, domin mun koma cikin Ibn Majah hadisi na 302 nan ya bi ta kan wancan isnadin, amma isnadin ya bi ta kan Asim, tunda Asim da shi da Amash dalibai ne na Abi Wa'il. To dalibai ne su biyu daga wajen Abi Wa'il. To shi Amash sai ya ce ai daga wajen Abi Wa'il daga sayyidina Huzaifa ya fada. Sai wa sayyidina Huzaifa ƙarya, kuma tare da an san waɗannan hadisan ba na sayyidina Huzaifa bane. Sai gashi mun dada kamo hadisin a cikin Ibn Majah hadisi na 302 ya bi ta kan shi Asim daga wajen Abi Wa'il daga Mugira. Sai gashi Mugira ya da tabbatar da abin da ake daɗa tuhumarsa a kai na cin mutuncin annabi, kuma shi Asim ya fi Amash din can hadda, domin shi Amash an same shi yana tadlisi, har muka kawo tadlisin na fuska guda biyu. Akwai shine maguɗi, akwai tadlisi shine nan ka haɗiye shehin ka ambaci na gabansa, ko kuma tadlisi ka canja masa sifa. To muka tabbatar da cewa na hadisin ƙarya ne sai na Huzaifa bai faɗa ba, kuma sannan muka da kawo ruwaya a cikin kitabul ilal na shi Ibn Abi Hatim isnadi zuwa ga Abi Wa'il din da kuma da kan Amash din zuwa ga Abi Wa'il zuwa ga Mughira din Shu'ba. Shi ya tabbata wancan ƙarya ne, wanda har yanzu Mas'udi bai ce komai akai ba, matsalolin da muka jero masa bai ce komai akai ba. To kawai sai muka ji surutan wani shashasha dan iskan gari wanda ake ce masa Abul Fasadi, mutumin Bauchi. Sai muka zo yana surutai, malam ya yi tambaya dangane da hadisi ne ya zo a cikin Bukhari, hadisi ne ya zo a cikin Bukhari, hadisi ne 2350. Abu Huraira yake cewa daga cikin abin da yasa ya samu kwanya hadisi har ya haddace kusan hadisi 5000 da wani abu. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne zai shimfida tufafinsa masa addu'a, shine sai ya dauke tufafin sai ya shimfida har manzo Allah ya gama, amma fa laisa alayya siyabun ghayraha, ba take malam sai ya ce to idan wannan hadisi idan ya tabbata to annabta manzo Allah ta ruguje, domin har ana tsaya a gaban sa yake gidan. Malam sai ya ce to saboda haka ina yan jagaliyar gari, ina yan iskan gari manyan su ake batu, aka ce in sun isa su zo su musu wannan. Shine ba sai fito sai ya zance na jahilci. To amma ba wanda muke bukata ba, kamar yadda sarki zaki a cikin shafinsa ya tsara cewa za mu tattauna da shi duk da yana ta zilliya, to a nan ne za ka tabbatar da cewa ka yi shirme. Yadda an tara yake cewa lamma ra'aytul qauma akbalu jam'uhum yatazamaruna kharatu ghayra muzammani yad'una an tara wari ma hu ka annaha ashdalu bi irin fi labanin abhani yad'una an tara wari ma hu ka annaha adwa'u barqin fi sahabi rukami wa laqad shafa nafsi wa abara'asukumaha ilil fawarisi wai ka an taru a qatu. Saboda haka abinda muke so a gabata a gawaya sai zance na jahilci. Wai ana fa batu akan cewa ga Abu Huraira ya ce ya zauna tik a gaban manzo Allah, wai
wai ina lafazin tsirara kai sai an ga maka tsirara an ce wani ya cire kayansa tik yake kuma sai an ce maka wai yayi tsirara saboda kai jahili ne baka san abin da kake ba. Sannan da ya tashi tattaunawa maimakon ka ɗauko matsala ta ilimi ka haɗo shirin ruwa ya ɗin ka yi itibari ka fitar da natija wani sai muka jo yana jawo faɗin Allah walan ma sakata an musa laqabu akbar lalwa lokacin da Allah ta'ala wai da yace da annabi Musa ku sahabi quwwatun wa murqa muka ya akuzu bi asaniha wai gashi Allah ta'ala ya ce da annabi Musa riki at-tawra da karfi sannan kuma can wa alqal alwaha wai sai jifar da at-tawra din wai to me zaka ce kan wannan kai ka ji wani mahaukaci baka san ma yadda zaka yi istidlali to me maudu'in wannan ayar da kuma wannan hadisi idan magana za ka yi ta ilimi sai ka bi ruwayoyin da baki ɗaya kai itibarin su ka fitar da natija amma ka tafi kana wani shirman banza wai yayi da akwai nassi mujmali akwai nassi kaza kaga wannan jahilci ne da rashin ilimi da ma baka san abin da kake ba sannan kuma wai sai dauko to shikenan yanzu ya za ka yi da cewa gashi a cikin littafin ka na muqaddimatul azifa a cikin juz'i na farko gashi nan ka ce wai da kana da nauyin fahimta amma lokacin da wani makaho da ya zo wajen mahaifinka sai yi maka addu'a shikenan daga lokacin sai kasance mai fahimta to kenan har ma makaho kenan yafi manzo Allah tun daga shi zai yi addu'a Allah ya karba kai kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Abu Hurairah addu'a kace Allah bai karba kai kaji wani jahilci shin nan musu addu'ar da manzo Allah musu malam musu cewa Allah ya karbi addu'ar sayyidina rasulullah yake ko a musu hadisin yake kwata-kwata ba ai shi malam ba wai yana musu cewa Allah ta'ala ba zai karba addu'a manzo Allah ba nawa ne waɗanda manzo Allah ya musu addu'a Allah ya karba da sayyidina Ali da manzo Allah da ya masa addu'a Imamu Ali da ya masa addu'a kan cewa kai ya sake jin zafi daga ranar ya sake jin zafi ko sai gashi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wa sayyidina Ali ido yayi masa tofi a cikin ido tun daga ranar ko kan bai sake ba kuma malam ya kawo hadisan a cikin muqaddimatul azifa wanda ya tabbatar da su hadisai ne ingantattu kuma an same su ba daga ta hanyar sayyidina Ali ba ta hanyar sahabbai masu tarin yawa daban-daban kaga shi malam ba musu cewa Allah ba zai karɓa addu'a manzon Allah ba a'a ita ƙaryar ce kwata-kwata ake gaggade ta ba a yi ba saboda a ciki akwai taɓa mutuncin manzon Allah ba ta yadda za a yi wani ya zo ya tsaya a gaban manzon Allah in tsirara manzon Allah ya bar shi ƙarya ne wallahi manzon Allah da aka ce ya fi mace a cikin ɗakin mijinta kunya ya fi budurwa a cikin wadda aka yi auren ta yau a cikin ɗakin mijinta kunya ba wani wanda zai tsaya a gaban manzon Allah tsirara manzon Allah ya raba da shi babu wannan nana Aisha ta ce tunda muke ko cigiyar manzon Allah ba mu taɓa gani ba tare da ita ce matarsa to hadisin ake gaggade ake cewa ƙarya ne ya ilahal alamin ina za ku da mu ana rigima ma akan an ci mutuncin manzo Allah cikin kafe ana korewa ko kuma a wai sai an tabbatar da manzo Allah datti ya malam gaggaba hadisin yake cewa yake abin ma ba ai ba wai addu'a ce Allah bai karba ba da wannan jahilci ne da ya kamata idan za ka yi magana kai magana ta ilimi ba ta hauka da jahilci da shirbici wanda kuka saba ba to saboda haka kuma a ƙarshe muna magana akai cewa lalle kayan laisa alayya siyabu shi yana cewa wai gairu ha to ƙarya ne sai dai gaira ha gaira ha ne shi babu wani tufafi in ji Abu Hurairah babu wani tufafi a jikina idan ba wannan din ba shi kaga take yake kenan gaban manzo Allah saboda haka da ƙarshe muna kira ga shi sarki zaki kuma lalle muna da jan kunnen shi kansa sarki zaki ba za a yi mana wannan shigantakar da ake bai idan ana cikin mukabala a rage minti ko a waye ba wannan magana daga an tattauna dole kuwa a bashi haƙƙin da ya kamata a bashi wajibi ne a yi adalci wajibi ne saboda haka muna jiran rana Allah ya kai mu ranar talata ko kai ranar laraba Allah ya kai mu karfe 9 mu gaure da shi goye da zame da shi wallahi gaskiya sai ta halinta duk da dai yanzu yana ta zazzamewa yana ta nuna aishi ba zai zama insha Allah sai an yi shi kuma wallahi sai ka ibi kashin ka hannu yaro saboda haka babban abin da za mu tattauna matsalolin da malam da ya bijiran musu da su da musu fursunonin malami malaman su ake fa batu ba su ba malam sai da ya koma cikin muqaddimatul azifa zaman da malam yayi juz'i na biyu malam a karatu na muqaddimatul azifa ta biyu zama na 151-152 malam ya musu fata sai da ya musu tambaya 100 har yau ba wani wanda ya taba musu abin da ya faɗa babu kuma wani wanda ya taba naƙadi akai
sai da dai akwai farfesu ya zo ya yi shirme insha Allah za mu lakabe shi a wajen insha Allah ta'ala. Na farko ga fidiya da tafsir, yan uwa a haska musu in ba su da shi lallai su neme shi. Bismillahir rahmanir rahim. Ga fidiya da tafsir, kun san ta yadda aka yi wannan littafin kuwa? Yadda aka yi wannan littafin, wai shehu ne yin tafsiri, to shi bai taɓa rubuta tafsiri ko guda ɗaya ba. Sai wani ana ce masa Muhammad bin Sheikh Muhammad Abdallah, sai aka ce da shi to ya kamata da Allah ka kwakwafi maganganun shehu ka rubuta shi da sunan tafsiri. Ba shi ya rubuta ba, wani ne nan wanda aka haifa masa shi yayi karatu shi ya rubuta wannan, amma ƴaƴansa gabaki ɗaya ta yi da su sai da littafan su gaba ɗaya, sai su sai da littafan, saboda ya fahimci ma ba ma malaman bane, wanda daga ciki ana nuna ɗaya ana cewa da shi Allah Allah Allah, har da akwai wanda ake nuna a ciki ana cewa to ga shehu Ibrahim din, to ga shehu Ahmad Tijjani, to ga manzon Allah da kansa, ga ubangiji ma da kansa, saboda haka malam Sharhabil jona musu shi. Shehu Ibrahim ga shirawe, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ka ci zaune, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ci zaune, Allah da kai dai ga shi. Sa'annan abu na gaba za mu dawo fiye da tafsir. Jama'a a duba cikin faɗin Allah fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an ma kanu ya'malun. Tun daga ikililu a mazaya hannun jihadin sai kai shi kanon ko zanzauri bai taba kashewa ba. Kuma wannan abin mamaki mustashrikai mutanen yamma wajen tarihi kafarai ne su kansu masu rubuta wannan. Daga ciki akwai Turek of Azman juzi'i na 12 shafi na 313 chapter ta 526. History of Mai juzi'i na 3 shafi na 144 chapter ta 330. Time of Jihad Shehu Usmanu, duk tun daga ya fara from Nigeria, tun daga cikin Nijar ya fara shi har zuwa Kwara, har ka koma cikin tazyinul warqat yaro ka sha karatu. Hada ko wani tsoho ya harin Shehu Usmanu ko ya je ya ko Bauchi yace ne ko katas kon ya je to ko zo rube je ba, muka Shehu Usmanu muka Shehu duniya ne, wata duniya da yake cewa famman mubulugun anni baniya wa ikiwati wa ali wa jirani wa mammahum sawa bi anni wa dandama aliyin wa jami'ina wa afrasna fil izi wan nasri wa ruwa fatana husunan bayna kunda wa kumbida tazidu ala 20 bil qari wal quwa fasalamana ragman siwaha fa aslaman bizariha wallahu alamu man dawa. Ice faman yana cikin jihadi ike faɗa wannan, Shehu Abdullahi Gwandu ike faɗa yadda aka yi jihadi, kai za mu gaggata kuka Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa faman mublugun annibaniya, waye zai kai wa ƴaƴana labari, ƴaƴana ba su labari jihadi yayi nisa, wa ikiwaci da ƴan uwana wa ahali da alina wa jirani da makotana wa mamma ahmu sawa da wannan suke yare-yaren su wannan suke tare da su a zone. Bi anni wadanda gani akan doki na danda. Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗi irin kalar doki shine mai farin fuska mai kafafu farare daga dan sama, ma aliyin tare da ɗana Ali, wa jami'ina da tawagar da suke min giwa, wa afarasina da dawakanmu fil izzi muna cikin buwaya, wanda sai da cikakken nasara, ruwa da koshi kawai buɗe garurruka miki. Yana tumbe akan dawa dokin sa, ina tumbe ina kai sara ina kai kansakali, gashi ya dora kwalkwali, gashi ya sanya silke, yana tumbe akan doki yana kai kansakali, ina harban masu kibiyoyi suna fita. Waɗannan su ne suka yi jihadi na gaskiya, jinin su suka bada shi saboda Allah. Yace fata na husunan baina kunda wa kumbida, yace gashi mun bude garraka mun bude dauloli tsakanin kunda da kumbida, tazidu ala 20 bil qahar, sai da muka bude dauloli sama da daula 20 bil qahar da rinjayi wal quwa da karfi. Yace fa salama na ragman, yace wal sun kawa sun miko kansu ragaman tarmazan hantu suka ce ba ma san a yake mu mun musulunta, to da mu ba zubai jinin muke so ba, sun musulunta din. Fa aslamat bi zariha wallahu alam man daba. Ita sai da muka yi kata-kata da irin su kunda, kumbida, kulkulu, duk sai da suka je kas. Yace har zuru sai da muka nike ta.
hazzuru yakin shehu usman hazzuri ya je har su biyu ya ambace ta a cikin waɗannan baituka hazzuru su alƙalawa duk shehu usman sai da daka su amma yaɗannan ake cewa wai ne suka yi ba su komai ba abin da suka yi duk wannan suka shayantar da abin nan ba su ba to mu daɗa gaba ga wannan littafin duk da suna cewa wai babu asirul akhbar yau gashi a hannu suna cewa wai babu sai dai akwai wani shashasha wanda fa ina zaune lokacin da muka yi raga-raga da abin fasadi kawai sai wai kira ni da daddare fa wajen karfe 10 kai ne nan abdul na ce ni ne ga mu nan yanzu sai za mu zo a yi mukabala cikin dare fa na ce lallai gigita ta kici sai na ce masa to shi ke na ce sai ga shi da sassafe yanzu kai wannan yara ne na ce ai kuwa sai na ce masa sai na ce bismillah yanzu ai yanzu za a tattauna kaza sai na ce masa to ai na ce a saka maudu'i mana wai a'a sai dai kawai maudu'i na ce kai yaro ne na ce baran gama na ce ba ma so mu zo mu tattauna da wanda za mu masa tambaya ce sai ya je ya tambayo tunda ya ce ma wai littafin asulu akbar din ma wai ba shi da shi wai littafin shi nasu ma ba shi da shi wai ya ce yake mun wai har rantsuwa yake wallahi babu ma gaba daya to gashi a haska musu gashi asulu akbar gashi a hannun mu in photocopy nawa kuke so za mu hada mu gashi a hannun mu har su so da sa duk suna hannu ka gan su ne saboda haka cikin wanda littafin a ɗauke shi gashi saboda haka za mu tattauna da shi amma za mu ɗan tattauna wani abu a cikinsa idan aka duba shafi na 20 za ga shehu ya kawo hadisi fa iza a habubtuhu kuntuhu idan na so bawa sai in zama shi ubangiji ne zai zama bawa wannan hadisi ina ga muku tuttu ba dan fara ba ko dan farfara ne ko dan kokar da ba dan da ya ise ka wannan babu har abada kuma akwai muna jin dan da zai magana Bukhari ya kashi ba irin wannan lafazin na ƙarya ba 6502 Ibn Hibban 347 bai haƙi juz'i na 10 shafi na 199 27,027 69 Abu Na'im ko Abu Nu'aym Dabari ya kawo shi Dabarani ya kawo shi Ibn Daqiq al-Eid a cikin sharhin da yayi arba'un hadis Ahmad dan Hanbali a cikin Kitabuz Zuhud Ibn Abi Dunya daga Nana Aisha Isma'ili Musnad a cikin Musnad na Imam Ali da Bazzaru daga wajen Abba daga Abi Huraira Musnad na Ahmad dan Hanbali hadisi ne 25,607 ga yadda hadisi yake mana adali waliyan faqad azantu bil harb wa fi riwayatin bi harbin arwaya kushmihani sai yake cewa a ruwaya na Aisha 25,607 mana azalla waliyan faqad istahalla bil harb ibn Munabbih mana ahana wali al-mu'mina faqad istaqbala bil muharabati a cikin ruwayar Mu'az dan Jabal faqad ba'adha Allah bil muharaba wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi kaji kuntu sam'ahu amma kuntu ƙarya ne wannan tatsuniyar mutumin ci na yi da kawa a cikin asirul akbar shafi na 600 ke cewa inna lillahi rijalan man nazara ilayhim sa'adatan la yushfa ba'daha abadan wannan ƙarya ne babu hadisin kawai kaga sai in akwai da muna jira duk mun ga kasa a cikin zama na 14 sai na ka kusan hadisi 20 da wani abu wannan kawai dan tunatar da su muke ba kitabur rasaili kada kila ga wasu da zama ayyul ibadati abdulu qadi sai ke aljulusu bayna dai shehin halbata shatin wannan ƙarya ce babu ita hadisi na hudu kenan inna kullu man ra'a waja haka yawmal juma'ati aw yawmal sunaini dakhala janna ƙarya ce ƙaryarsa ce babu idan akwai da muna jiran wanda zai magana haka in akwai da to nukudar da na dauko wadda ban karasa ta ba jama'a li Abdul Malik al-Qarni qad jitu mawhinan
akwai mauhanan mala yace sai dai mauhinan ƙarya ne dabin da suka yi masa mauhanan to yayi aka yi haka ya faru amma sai da wannan jakin ya zo na ta surutai har wai da su ɗauko littafin hadda ɗauko marsiya yake magana akan ta wadda zamu dan daga shi yanzu yana cewa bara ya kira wularsa ya magana ya ɗauko takarda to mu da ka zame maka ta ji son jin matullahi ilimi mai yayi su ma ya mauke da uni lama hawa dabta dinin wasan duki in kuntu fi baiti kana ilmi fi maki in kuntu fi suki kana ilmi fi suki akwai wahana misali kenan idan ya zo a farko a tsakiya kuma ake ce masa ajuwa a ƙarshe a ce masa ne nakis akwai wahana ya hinu wahnan mazanin sa kenan kamar yadda sai ibn malik ya cewa fa'alun qiyasu masajid mu'adda muji salasatin karadda raddan akwai daman wahana ya hinu ababun daraba ya duribu ne akwai fa'ala ya fa'ulu kamar nasara yansuru akwai fa'ala ya fi'ilu kamar daraba ya duribu akwai fa'ala ya fa'alu kamar fataha ya fitahu akwai fa'ila ya fa'alu kamar hafiza ya hafazu kamar sami'a ya sma'u kamar alima ya allahu akwai fa'ula ya fa'ulu kamar karuba ya karumu akwai fa'ila ya fi'ilu kamar hasiba ya hasibu kamar warisa ya risu kamar warima ya rimu can da ke cewa zalamtu sunnata man ahya zala ma ila an ishtakat qadamahu durra min warami to akwai wahana misali ne sai a ce yahilu babun daraba ya duribu to sai zama mazanin sa wahnan ismul fa'il wahin ismul maf'ul mawhunun maf'ul to idan aka dada masa harafi daya sai zama hana yuhinu ihanan muhinan a ismul fa'il muhana a ismul maf'ul to idan ya kasance akwai abinda muke ce masa daga cikin ishtiqaqi akwai daman ismul makan ismul zaman ismul makan ismul zaman akwai ismul ala sai a ce idan bajiri ne sai zama mauhinan kamar maulidan wajen haihuwa kamar zamani ma sai a ce mauhinan zamanin haihuwa maulidan maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kaga ashe mauhinan bi ma'ana to shine nan wani lokaci to sai da a ce mauhinan amma mauhanan kuskure ne saboda haka ya abdul malik al-karim kadijatu mauhinan idan kuma akwai dabdin muhanan to shi ma kuskure ne haka ne akwai shi a larabci amma shi malam ba wannan ya musa ba ya musa kasancewa kalma anan ne ba wai yana musa babu kalma a larabci ba a'a anan din ta zo ƙarya ne itibari a shi kaga daga awhana yuhinu ihanan muhanan wato li abdul malik al-karbi kadajatu muhanan wato wai shehu ya zo abin raunanawa to kaddara ma na kadi lazi'i muhinan ne to shi qur'ani ya ce inda za ka yi jihadi kakkai alwahan wala tuhinu wala tazanu wa antum al'alauna kuntum mu'minin a shi kaga Allah ta'ala ya hana wannan yaron saboda mahaukaci ne hagayi ko ta kan magana ma bibiyo ba ai wannan kalmar ba ana nusful laili tsakiyar dare mahaukacin banza to idan ita ce ba haka ake ambatar ta ba ba haka ake abin ba ka koma cikin littafin larabci zaka tabbatar da haka ka koma cikin qawami su kai tajaddiki kai tahqiqi kai tadqiqi kai bahasi ka daku wajen malamai sannan za ka yi magana saboda haka sannan a shekara dole sai dai wannan sai dauko mansiya ala taskubi ya ainu bi dam'i khawkifi wa yayi babu khawkifi a larabci khaw da kaffa ne to a ƙa'ida ta larabci ana yin daɗi domin tabdili da harfa uku alifun kamar af'ala akwai fa'ala kamar na tsakiya wannan alif al'adwab kenan kamar akwai kuma wanda za a masa tabdi'i to shi kuma kifan shi wannan nadiri ne a larabci ana ƙara masa wawi kamar jauhara kamar da kasara sai an ce kausara inna dina kal kausara akwai ta cikin Qur'ani ko babu koko idan jakin ya
ƙara lafiya. Na kawo masa ita kuma ne masa bayanin ta yi aka samu, kuma na kawo masa dukkan malaman na larabci irin su Imrul Qais suke amfani da ita. Sai ya dora sai ke cewa ai malam yayi waƙarsa akan fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. To ana farko waya abinda ake ce masa alqabdu, daban a baharul bawil ne, yana da can hudu nan hudu takwas kenan gaba daya. To kana da maka ce fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun nan ka sake shi kamar can mutumin abal qalbi illa an yakuna mutayyana ne bagara min. To kana da wannan, akwai kam, akwai alqabdu, akwai mahzu. To shi wannan ba irin wani ba wannan babu bane kwata kwata dan baka san abu bane. Akwai abin da ake ce masa luzumu ma la yalzam, akwai tafwifu, akwai tasmidu, akwai idara, akwai tasbir, akwai takhnis, akwai tash'ir. To shi wannan akwai musarra, kamar ya fa nabiki min zikira, to ba ya fa nabiki min zikira habibin wa manzilin bi zikdil wa baina dahuli fa hawmali wa tudihu fal mikra lam yafu rasuha lima nasajadaha min janubin wa shamali. To akwai kifa na biki min zikira habibin wa irfani, daga yi take cewa wa rab'in khalat ayatu munzu azmani. to sai irin yadda malami ya fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun haka ka'ida akwai shi wannan musarrar ake ce masa ba ta shi ba. Saboda haka wannan shi ka'ida ce, rashin sanin ka ne da aru ya saka musu wannan jai. Sannan ya yi magana akan al-abhuru sab'u, ya ce a fassara masa wujudi bima qad kana amkana minki majarin bima lam bihi abhuru sab'u. To bari an fassara wato duniya a kawo wanda zai fassara wannan. Malaji ya ce wujudi, a'a ai fuska ce ma ni ka fassara fuska da ke wannan kuma zan dada nau'a wata fuska. Wajudi ki baiwa ba wancan na judin ba, wujud jaudin lada judin wa daudin shamikin hilman wa audin fil hududi sama hadadi cikin daliya dan da ke zuwa waqifun alaihi nawazirin wa sawami'un lasnan wa laysan fi liqa'i muharraj wa fil ghurub ad-dam'i fi arsatiha wa stanjidan gurr bama'i mutundati. To nan sai ce wajudi fi baiwa bima kada kana amkana minki min da abinda zai kasance daga wajenki, bi ma'ana yana nufin idanta sa idan malam kuka san alafas ku ya ainu bil dam'i khawtifi, ido na yi kuka bima lam tajid bihi abhuru saboda wadannan kogunan nan guda bakwai duk yawan ruwan su to ki hawayen da yafi wannan yawan ruwan guda bakwai kan. Fasara ta fito ko bata fito ba? Ta fito ko bata fito ba? Sai ke cewa wai ai da aka ce al-abhuru sab'u wai wannan yana cikin babul al-adad wal ma'dud, yana na cikin Ibn Malik. Wai ai dole sai da ake sab'atu abhurin, kamar can fadin Allah sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah sab'a layalin wa samaniyat ayyamin muslim. Wai ai a ka'ida a babin adadi daga ɗaya zuwa uku ana ka'idan tashi a daidai yadda adadi da ma'adudu su kasance kamar haka, makana da dama rajulun wahidun da shauransu. Amma daga uku suka ce salasatu rijalin, tunda shi akwai daman a babul jam'u ta'khir, akwai qillatin akwai kasaratin. To tunda shi rijal ba shi da idan aka yi masa na illa ya zama jam'in kafafu a rajul kenan, to saboda ka bashi da wani sai dai rijal, sai ka ce salasatu rijalin. Kaga idan ka kalla a wajen salasatu ai an sa wata ta'u ta'anis, to a rijal kuma kaga mazaje ne. To anan kamar yadda cikin makama na muka karatu wajen da ake Abu Zaid Saruji da ya kawo, wajen da ake ɗaukar kallabin mata a sawa maza, ɗauko hulan maza a sawa mata, to daga uku ne zuwa 10.
salasatu rijalin, arba'atu rijalin, kamsatu rijalin. Idan mata ne suka ce salasu niswatin. To a ka'ida kenan daga 3 zuwa 10. To shi nan da kuma 10 tun daga 11 amma cire 12 ana cewa juzu al-fatahaiki, shi ma nan karatu ne zuwa 20. to shi kuma wannan idan ku kalla sab'atu abhurin bakwai shi koyi bakwai kaga ai sai aka bawo sab'atu sai aka fara kawo adadi sab'atu ai aka adadin ku abhurin shine abin da aka addada jami'i ne na illa jami'i da kuma na shine buhuwar sai aka fara kawo adadi shin wannan sai aka ce al-abhuru kaga sai aka fara kawo ma'dudu sai aka kawo as-sab'u kaga ai akwai bambanci wancan sab'atu abhurin bakwai koguna wannan kuma sai aka yi koguna bakwai to wannan dole sai an yi ilhaƙinsa shi kuma wannan babi ne ilhaƙinsa suke yi a babin asifa wal mansub wanda yake itibai fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa ta'rifihi wa tankirihi wa tazkirihi wa ta'nisihi wa ifradihi wa tasmiyatihi wa jam'ihi guda 9 tana nan cikin alfiya ta dan malu to saboda haka sai da ce al-abhuru sabu wannan daƙaƙiya arabiya ce da malami ta kun ai abu kunya ne ma a ce ai malam ya larabci kai in iskan gari dan daga ne gari ya ka kai ka gane wai larabci da malam dai wani ana cewa in muka ga dama mutanabbi mu sarƙaɓe zance ba sanin laraba sai dai ku ja baki ku shiru sai bara an gaya ma dan kafa kawai wanda ke dan kankani ya hau saboda jakanta wai da akwai wani jaki a cikin sa ana ce masa naso da musa wanda ya ce masa wai dulaibu shine tazmiri na talab wai dulaibu na ce Allah sarki na ce rahimallahu ilmu wal ulama shi dulaibu na masdarin asalin sunan niman nake batu sai na tazgirin sa dulaibu dulaib kamar qatul qutayl amma nan ismul fa'il qatilu quwaytilu dalibu duwaylibu anan sai nace mata ni ma nake yi sai ce mata dulaibu amma na ne na masdari ni masdari nake batu akan ba ismul fa'il amma dake jaki ne ga ai Allah zarfi rahimallahu ilma wal ulama jakin banza da baka san abin da kake ba saboda haka wannan shine kaga al-abhuru sab'u wannan da kakkiyar arabiya ce da baka isa ba wani abin ba wani da da isa taba wani abin da yake cikin kitab malaba ce sai musu dukan tsiya wallahi ba wani da saboda haka wannan shine saboda haka shi kuma wannan zamani zamu yi shi akan kin kansa sannan kuma jama'a a gurgurde saboda lokaci ga wannan shi ake ce masa khashibul libas an faida ce khasimi abil abbas kun ga nan ne aka raba tauhidi to amma yana cewa wai shi malam a ina ya samu wannan ilimin daga wajen malamai a ina ya samu ina ilimin nasu yake to shikenan bara mu nuna maka wajen da ilimin nasu yake farai kalma ɗaya ce kawai zan dan dauko in dan gutsara muku yan uwa ku ji menene a ciki idan kuka dan ji abin da yake a ciki zama to sai mu ga idan aka dauko ku duba musu yan uwa summa fataha Allahu alaihi fathan tamman wa bahu uluman Allah ta'ala ya buɗa masa shi Allah ta'ala wai ya buɗe masa buɗe wanda ke cikakke Allah ta'ala ya ba shi ilimi da tsoron Allah sai da ƙarshe kwalla walam ya qara'aha ala ahadin amma fa ilimin da bai taba karanta wajen wani ba to shikenan kaddara malam ba shi da wajen wani malami to irin karatun da shi yayi an gama magana ko ba a gama wannan shi a daɗa jamun wannan shi ake cewa kwanakiriya idan aka ce wannan yaron ya ce wai shi wai yana kuskure to kuma ina baitukan da suke ci yake cewa in tala ala hawdu wa qala qad bi mahalla ruwaidan qadama la'atu
kada mala'ata badani kada kasani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasrif tahaddusun bil fahatil bari in tala al hawd wa qala qadmi mahal ruida kada mala'ata badani kada kasani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun ana cin wannan bait amma mai yiwa za su iya ƙaryata cewa mawhana din nan a'a ba ma wannan ai wannan baitin da man shi wannan sananne ne ma ba sai ma an haska musu ba in suna bukata su ma sun san da shi kuma suna bukata za mu nuna musu to amma dangane da mawhanan din nan nake so dan dade musu wani dan iftisari dan kada ma saboda mun haƙa rijiyoyi ne da muke so su fada ciki idan suka fada cikin rijiyoyin lalle anan ne za su tabbatar na dai taho san mu bismi azami taqarruban hadiyan wa kada hali aje cewa ai shehu babu duk duniya haka da akwai inda yace wa ya nuna mata ai ga ma wajen ma wannan kiriya ka san hadda akwai wajen da yake cewa ai da akwai menene وقدم النساء والرجال وقدم الأشياء والأخيار وما أذنت بالنساء في خلوة ساعة زورهن وقت الجلوة والهلائل أو المحارم أو ما مر بعد من خادم وبعد كذا وبعض مرة دأ في وقت الأخبار إندي كمرة دأ في وقت الصغار أي مذهب عائشة kun ji wata ƙarya da wannan Aisha to wannan malai ya kakkaba wannan ƙarya baiti na nake so inda yayi amfani da sai sun yi magana akwai inda yayi amfani da mawhanan da kuma yufatihil ainu da kalima iwa haɗin dan na san za su iya musawa ai ai ba haka yace ba ai mawhini yace to akwai inda yace kuma mawhana anan za mu kama sai yana da ciki na fitar da shi kuma na da layi da ya faɗa haka saboda haka ɗan uwa sai abu na ƙarshe wannan shi da mun so mu ɗauko littafin a cikin kusanka shi sani kafin da amma bara mu fara tukunna da wannan zan kafin nan wannan shine littafin tijjani ya mutu kun gan shi ne dan kada a ce ayi mu nuna cikin mai ruwa ku ishaq kuma dai sai bi a yi ishaq jama'a sun ce ai waɗannan yan iska da suke ta surutan nan ba nasu bane ƙarya ne to a duba mana shafi na bi dan uwa gashi nan a kalla ga abin da yake cewa a'a za a ɗauke shi a yi gashi abin da yake cewa shehu fa hawa ruhi wa hawa rahi wa sharabi wa ba'ami zikirkum qutul ruhi fa hawa fikri wa kalami la yura zikru siwakum fi baniri wa lisani innani mahma tarani shughlati fi ibrahimi fa hawa qalbi wa lisani wa julusi wa qiyami harakati ma sukuni wa masiri wa muqami wa tijai wa firashi ya gazati wa hawa manani shahidi wa hawa uyubi summa sam'i wa masami wa hawa zauki wa hawa lamsi wa hawa nazari wa ishtimali kun fa duk shehu ne nan وهو فوقي وهو تاتي وورائي وأمامي وهو كلي وهو جزئي وصلاتي وإمامي وهو مامومي وفزي وزكاتي وصيامي وهو مالي وكفاني شيخ المال الانتعامي وهو رمضاني وإيدي وهو الهجي في الحرام ومحلات المناسك وهو توحيد الكرام لا ترى شيئا سواه من قسيم أو لزاني حبه سعد وأقصد شقوة تنتقام شيخ يسلم shi ne zakarsa shi ne aikin hajjinsa shi yanzu dan Allah yara sun tayi suna cewa shi ne Allah su kuma sai a ci dani yara ƙanana fa ake sanar da waɗanda ko a halari da kawai idima ba su iya ba ku sannan ku ce babu ruwanku ga kuma ga waɗannan littafan a hannun mu to wannan din ina da maganganu da yawa a kansa amma bara mu dan dada khafani bihi zatan wa wasfan wa rutban wa isman shuhudan fata madaraku sha'awa to mu tsaya na faliyar maƙada wai su ilahul arba yau shi ya gade Allah ya gade ƙasa yake cewa faliyar maƙada wai sa ilahul arba sahi wa man alaiha hal kullu zu'i tsaraki ya Allah ilahu kai tsaye ta ambata ɗau'an wa karahan wa'adu zalakatin tijani fi zamanin wahibul a'laqi
fa ala yadi hadha al khalifati kada ata taqi wa hadha al irsi bistihqaqi haqiqa ce ba majazi bane wannan tsinannen yaron na mutu da ke cewa ai majazi da to kaga sai bistihqaqi la tara shaykhan siwahu wa qabla fayyubun yuqasu bi fayyubihi dafaki wa yasal kitama ma al kitabi fa katubuhu la kataba yaktubu katama dal mushriki ite khatumu na farko waye khatumu na farko khatumu na ƙarshe shi wuta gani wadda an kwafe su a cikin su yanzu wannan ya ce a yara duk abin da suka yi da abin za kuma shi wannan mutumin shi je ta biya a hannun su kuma baka ka ce wai ai babu hannun shehu da shi shehu bai san da wannan magana ba ya za a ce a hukunta shi ai wala ta ce wa zuratun zuwa ukra to kalli nan ma an shada nadimu mini ya tuba ya ce shehu min zuwa biha da ala bahari hajji mubaraka alhamdulillah masarabur yayya da hannunsa ko ba hannun da hannunsa Allah ya saka mana saboda haka wannan kun shi ne kusan magana amma a ƙarshe ina kira ga ɗan uwa ga baki ɗaya lalle a daɗa ci gaba da neman ilimi maganin abin nan shi ne ilimi wannan shi don ta maganin su neman ilimi a daji da neman ilimi kamar da sayyidina Ali ke cewa rabina bi qismatil dabbari fi na ilmi wal juhal malu fa innal mala tafna an qaribin wal ilmu la yazal to a daji da neman ilimi shine maganin wannan shi ta kai saboda karshe ina kira ga ɗan uwa gaba ɗaya billahi allazi la ilaha illa huwa babu wani mahalli ko sama ko kasa da muke tsoron da shakka da shi karin da shi aka wani saboda haka in dai daga ta a kira mu a kira wasu da zai kira da musamman wannan shafin da aka buɗe da sarki ana zagi da cin mutunci muna jin kullum da za mu ga da zagi da wallahi duk wanda ya zagin wallahi sai mun hau kan shafin sai mun ci mutuncin mutum fa'ida ke ba za mu yadda a dinga shiga cikin wani teji ana zagin mutane ba lalle ina jin kunya wani da san rai da san zuciya da rashin mutunci wannan ba gudu ba ja da ba akan abin da za a yi kawai a haɗa mu da su duk wani ɗa da ya sake zuwa izo zai ihu a haɗa mu da su a lissafa su kai ni na siye su a haɗu mu zo mu haɗu da su kuma idan ma muka tashi yadda zabi ko kakka zabi maka a gindinka haka zani sai mu ɗauki littafin mu ci ungo karanta ka fassara ina tsaye Allah ka zabi wallahi da Allah ba ku tabbatar da haka ba sai ran da muka gaware da su wallahi gaskiya ce ke halinta din ran da wani ya sake ya zauna wallahi tallahi gaskiya ko farki ko furfesa ko Nasiru Ado Musa ko shi Abul Fasadi ko wannan shakki mai kan sai ka sai dan tsohon jijanin jaki Junaidu kai Junaidu akwai Malam Yakubu Adam wanda yake na can Bauchi dan wanda yake fatuwar karatuka da shauransu ya turo mu wasu rutai na wannan shakki da kai sai ka ce jijanin jaki wai Junaidu sunansa Junaidu na wasu jindubu dubul gazali sirran da muka sake kama ka da wata magana na rantsi da Allah ba kai zamu ai da yanzu mun daina muku mutumin zamu wallahi shi zamu sani ai ka'ida kenan ba gudu ba ja da baya in an isa a zauna in an isa dan Allah dan Allah kun isa a zauna a daina jifa nan ta bayan fage ku zauna ku yi mu zauna dan Allah dan Annabi Muhammad dan girman shehu don girma za su gane wannan don girman shehu don girman kudubul akdabi sadil anam gausul agawas arifin billahi bar don girman sa dan Allah dan Annabi ku yadda a zauna wannan zaman da za a yi na ranar Laraba dan Allah dan Annabi kakku koci jama'a ku zama shaida in dai suka ki zama ranar Laraban nan wanda Laraba wannan idan suka kauce in dai suka kauce to masu bin su suna sane suke bin su sun fito an yi abin nan a rubuce za a zauna na ba su matsalolin nan guda 666 na ce su zaɓa
an zaɓi 5 an yi tik akan shauran manyan matsalolin duk sun gudu da kansu sun gudu sun balladin su matsala kaza ga sabon da aka ga su irin su Jundubu, ga irin su Abu Dujana, ga irin su Madam Jassasa, ga irin su Madam Basbasu, ga irin su Malam Basbasu, ga irin su Ummul, duk ga waɗannan aka tsara duk sun gudu sun wannan manyan matsalolin sun gudu sun ga irin su Abdurrahman dan Hassan duk sun gudu sun balladin su saboda aka lallai dan Allah dan annaba dauki ko maudu'i ɗaya ne mu zo a tauna da mutum ba kuma in aka tashi insha Allah za a yi cikin tsanaki da mutunta juna wannan ne musu alƙawarin wannan za a zauna da mutunta juna in kuma idan kuma kai tsaye za a yi shi ma mun shirya in kuma rashin mutunci za a yi shi ma wajen zaman shi ma mun shirya ai daidai muke da mutum irin rashin kunya take ji daidai muke ko karɓa kunci ko mu karɓa kunci ɗayan biyu in dai kun yadda a zauna dan Allah dan annabi Allah ku ja layi idan mu a wajen mu malaman da naku su suka karye kashin bayan tauhidi mu zauna da ku akan wannan ko a wajen ku abinda muke yi ba daidai bane muna zagin Allah da annabi mu zauna da ku ba shi ne muna zagin sabai mu zauna da ku to wannan shine abinda nake kira da karshe ko da akwai mai tambaya babu wata magana ko to na Adamawa akwai Aliyu Musa Muhammad yana ma fatan alheri. To Malam Ali ina amsawa. Akwai Musa Lawan Bauchi yana ma fatan alheri yana ƙara jan hankalin malam ya ƙara dagewa akan mutanen nan. Ya dai insha Allah ya gashi ne ban ta. Akwai Isa Ahmad. Na'am. Bugaji. Na'am. Yana ma fatan alheri malam. Na'am to a bar shi haka ma. Shikenan saboda haka muna godiya ga manyan malamai ga su Malam Nazir ga su Malam Nura ga su Malam Isa ga su Malam Aminu ga su Malam Uzairu ga su Malam Nura ga kuma ga ɗan uwa Malam Habibu ga shi duk muna tare da su kuma ga shi sai Malam Nasiru ba shi da lafiya yana fama da shi za a yi wannan zaman lallai yawa shi ne sannan Allah ya kara masa lafiya Malam Nasara ne sannan kuma muna da kiran shi kansa sarki zaki duk sanda wani yaro zai yi program to lallai kawai daga ya zo a ba mu dama mu kira ko mu ma a kira mu wani idan ya zo idan ya faro jam yi zage mu sai a ce to kuma ku zo ku kare kanku ko ba haka ma a haɗu to a haɗu saboda kuma lallai saboda lokaci to lallai Allah ya saka da alkhairi ga lokaci ya ga ina zuwa lallai Allah ya saka da alkhairi ga lokaci ya ga kuma waɗannan samari wa fitetun amanu da rabihim wa zidnahum da Allah ya saka musu alkhairi suna kokari sosai ga shugaban social media na gaba daya ga shi Malam Habil ga shi Malam Uzairu a wannan matafiya ta ashabul kafi Allah ya saka musu alkhairi su ne manyan samarin masu kokari Allah ya saka musu alkhairi su ne manyan samarin Allah ya saka musu alkhairi suna kokari ba dan kankani ba kuma su kalifan wajhillahi Allah ya ƙara mana sabatin da tsoron Allah malalai shi ba wani yaron Mas'udu muna nan kansa insha Allah nan gaba za a sake zama tariya salatu goma ga Allah بسم الفاتحة الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام الحمد لله